Me kin bani tsoro? Me dalilin ki na aikata haka? Me dalilin da yasa ba zan yi haka ba? Ki bari mana mu tafi tare ko? Ha. To ai gani ne baki tashi tafiya ba. Kin tsaya kina wani aikin banza da hofi. Kayya. Me yake nufi da aikin banza? Waƙar tawa ce aikin banza? Zero ma kuwa. In Allah ya yarda wannan wakan ita ce za ta zama zero a wannan kamfani. Wai ke Ruqayya har yanzu wannan bakin ran naki da rashin mutuncin naki yana nan? Na ɗauka komai ya riga ya shuɗe. Sai ma abin da ya karu. Yanzu kai har kana da bakin da zaka ce mun ina da bakin ciki? Kai baka duban kanka? Me kike nufi? Oho, duk abin da zuciyanka ta raya maka. Sumayya, kina jin da irin abubuwan da take faɗa ko? Ruqayya. Labarina.